حجاب الأعظم غيب الغيوب إنياس حجاب الأعظم غيب الغيوب إنياس حجاب الأعظم غيب الغيوب إنياس da rabbi makagin dare da rana hasbi ka kare ni da sharrika na fili da gaibi ka haskaka raina cikin yabo na habibi kamin suturar ma da hanka ya shak inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas Allahumma salli ala Muhammad hasbi la adad hadiyati minni ya rabbi إليك نبي الهدى مفتاح الغيب وآل وصحبات أولياء إنياس حجاب الأعظم غيب الغيوب إنياس وقرة عين النبي فاطمة بنت ورسولنا النساء فاطمة بنت kitaka daidai sufar kuce ta sufantu ku ne tun datan har ma a yau shak inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas aya kudubul makatim ahmad asma'u muhammad fil ardi katimil anbiya'u farko har karshe na dukkanin auliya'u waye amsa ta kuce mini shak inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas salamu alayka rashidina maulana shewa haruna rashidi mai shiryana ka san albarka cikin yabo maulana da nayi wa gaibil guyubi shehu inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas ka karanta rage cikin dukan tafiyata ka sa in taka in daina yin tatata tafiyar ta yi kwari duk ko ina in keta shag dai ya bi shag haruna shehu inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas koyayyen sirrin da rabbana ya aje shi cikin mahalittu ba wanda zai bude shi ka so shi kawai mafita ka zama bin shi ka so dahi kai riko da sunnar inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas ka so shi kawai dan uwa ka kyala sani shi sanin barhama sai ilahu wanda ya yo shi ya boye kan shi sannan ya zo a sufar shi ya zo a sufa har ya zo a suna inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas shine tun islam sannan ya zo ali iman ya tara dukan sirrika a ƙarshe isan ciki faidar gausiya ta zo inda ka san hakikar nan don kwa kai guda ne inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas shine hasken nan da annabin Allah nan ya nemi ganin shi take ya sume kwanan dan ma an kare da duk hijabai din nan hijabil azam gaibil guyubi inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas hijabil azam da shi ake ke tashi darajar faidar gausu wanda ya bude shi ita ce kofar faruwa zuwa a cikin shi ita ce karshe ba irin ta shehu inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas min ke ta hijabai albarkacin faibarsa 70 wanda rabbi ya sanya sa tsakaninsa da dukkanin halittukansa an wanke yanar idaniya ta yote hijabil azam gaibil guyubi inyas hijabil azam gaibil guyubi inyas ganin da gani bai ganin sana hango shi
dunkulin ruhi na gabansa mai al'arshi, yana madarar hailala salati gunshi, shi ke juya shi ta sarrafin rai Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, da shehu ake yin hawa ake saukowa, ƙarshen mai jazba suluki za ta zamuwa, irin tafiyar shehu babu mai iya yiwuwa, mafita soyayya da kwaikwayo gun Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, barham sirri ne ciki ya tara dukan shi, dukan auliya una ta yi da bazar shi, kuma duk sun gane shi ne asusu ne shi, ainil isanu ainil muradi Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, ruwan da ya wanke duk zuciyar al'umma, duk wanda ya shafi ricinsa Allahumma, duk wanda ya wanka cikin ruwan barhama, abada ya wanki daudar jiki rai yayi fes. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, sannan annabi zai tajalliya a cikinsa, komai za ya faɗa annabi ne ya faɗe sa, idan ya faɗa babu wanda zai canza sa, sannan zai shagala a zikiri rai zai fes. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, sannan zai zamto cikinsa al'ummar nan da ɗaha ya ce za su zo a ƙarshen zaman, ban san komai nasu za su bayar amman, domin soyayyarsu da ɗahirai zai fi. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, Allah mun gode da sitirar da ka bamu, ka tsarkake ranmu da ambatan manzanmu, domin yan gatanka ne ka babar hamu, a yau mutanadi ba mai zuwa sai Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, in kare zance shi za ya je a gabansa, domin ranar ba isar da ta yi isarsa, ranar ba kowa sai dai ɗayan a ɗayansa, ɗayan da ta zunduka za ta koma ɗaya fes. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, a nan zan huta ba don kwanai gajiya ba, Ahmad Tijjani na Shar Haruna baba, mahaifina kadimi da shehu murabba, malam mukutari na Shaga Haruna na Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, gaibul guyubi Inyas ainil muradi Inyas, ban san Allah ba amma ina san Inyas, ban san annabi ba amma ina san Inyas, kalifati shehu abul abbas shak Inyas, sirrin jibri masiri na Allah Inyas, na Ahmadi yalwa gatan harazimi Inyas, na shak yan mota na Shar Haruna na Inyas, na shehu khalifa sunusi shehu Inyas, na dan almajiri mai rashidu na Inyas, na shehu yahuza na zariya Shar Inyas, na Ahmad alƙali na rashidi na Inyas, sirrin duka yabo mai dukkanin diwani, sirrin duk ilimi sirrin cikin Qur'ani, shi ke sa a zama ga dukkanin mai rauni, shi ke wanke zuciya ta duk ikiwani, shi ke wanke zuciya ya sa ihsani, uban Maryama uba ga shakti jani, ni ne Tijjani na Shar Haruna na Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas, a nan zan huta ba don kwanai gajiya ba, Ahmad Tijjani na Shar Haruna baba, mahaifina kadimi na shehu murabba, malam mukutari na Shar Haruna na Inyas. Hijabul azam gaibul guyubi Inyas.